Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna komai da ruwanka MMY. Yau kuma kawo da bayani akan amfanin dabino ga lafiyar dan adam. Shi dai wannan dan itaciya ba bakon abu ne ba ga masu sauraro. Kuma mun san cewa shi dabino ba ya sha bamban da sauran ainihin 'ya'yan itace. Launinsa da kuma ɗanɗanonsa, zaƙinsa, ana cin ɗanyensa ko busasshensa gwargwadon bukata, ko dai a wani irin yanayi akan amfani da shi yana ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci ga lafiyarmu. Mafi yawan mutane suna cin dabino ne don zaƙinsa ba tare da sanin amfaninsa ga lafiyarsu ba. To, sai dai dabino na da matuƙar fa'ida ga lafiyarmu. Binciken masanan wannan zamani ya nuna yawan cin dabino ga maza yana ƙara musu ƙarfin sha'awa da kuma ƙarfin ainihin gabansu. Wasu masana sun yi bayani akan cewa yin amfani da dabino ga maza na ƙara musu ƙarfin sha'awa da kuma ƙarfin ainihin gabansu. Yawan cin dabino ga maza da ke da matsalar gamsar da iyali na iya magance musu wannan matsala. Saboda haka ne muke son amfani da wannan dama don kawo wa masu sauraro irin ɗimbin baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ɗan itaciya ga lafiyar al'umma. Amfanin dabino na farko ga lafiyar ɗan adam shine kamar yadda aka fara ambatawa, wato muka kawo muku a cikin wannan audio namu a farkon shirinmu, cewa bincike ya nuna cewa dabino na ƙara ƙarfin maza. Don samun sakamakon mai kyau, a zuba dabino cikin nonon awaki ya kwana, sai a nike shi a hada da nonon da aka cire shi daga ciki, a hada da zuma a sha. Hakan nan a samu dabino kamar cikin wato tafin hannu, sai a cire kwallon a zuba a ruwa ya samu kamar awa 2 ko 3. A markaɗe shi a zuba madara gwangwani 1 da zuma cokali 3 a sha sau 1 a kullum. Amfanin dabino na biyu, wato maganin cushewar ciki. Dabino yana magance cushewar ciki saboda yana kunshe da sinadarai da ake kira soluble fiber a turance. Shi kuwa wannan sinadari yana taimakawa wajen kewayawar abinci a cikin hanji cikin sauki. Yadda za a samu ingancin magance wannan matsala, a zuba dabino guda 7 ko 9 cikin ruwa su kwana a ci da safe. Ƙarfin kashi, wato amfanin dabino na 3, ƙara ƙarfin kashi. Saboda dabino na kunshe da sinadaran calcium, magnesium, copper da kuma magnesium, wato yana ƙara ƙarfin ƙashin ɗan adam. Su waɗannan sinadarai da aka ambata a sama suna da muka ambata muku suna da matuƙar muhimmanci wajen ƙara ƙarfin ƙashi. Abu ne sananne cewa a lokacin da mutum ke ƙara manyanta, ƙashinsa na ƙara rauni. Don haka cin dabino akai-akai zai taimaka wajen ginawa da kuma ƙara masa ƙarfin ƙashi. Gina jiki, wato amfanin dabino na 4, gina jiki. Kasancewarsa yana kunshe da sinadaran shuga, proteins da kuma nau'ikan vitamins ya sa shi taimakawa wajen ginin jiki. Yawancin dabino game da cucumber na ba da sakamako da sauri. Ƙarin kuzari. Amfanin dabino na 5, ƙarin kuzari. Masana sun tabbatar da cewa dabino na ɗauke da nau'ikan shuga kamar glucose, fructose da sucrose. Wannan ya sa shi zamowa ɗan itace mai matuƙar amfani wajen ƙarin kuzari. Saboda haka ne ma ya sa mutane da suka fahimci hakan sukan ci dabino da zarar sun ji alamun kasala. Hakanan ma mutane da suka kai wato da suke aikin ƙarfi ko motsa jiki sukan ci dabino don samun watsakewarsu da gaggawa. Amfanin dabino na 6, lafiyar zuciya. Dabino na kunshe da sinadarin da ake kira potassium da turanci, wanda bincike ya nuna cewa yana rage haɗarin buguwar zuciya da ma sauran cututtukan da suke shafar zuciya.
Don samun biyan bukata, a zuba dabino guda 7 ko 9 a cikin ruwa, a fitar a ci bayan awa 3 sau 2 a mako. Ƙarfin ido, wato amfanin dabino na 7 yana ƙara ƙarfin ido. Shi dai dabino na ɗauke da sinadarin vitamin A, wanda yake taimakawa wajen ƙara ƙarfin ido. Don haka sai a yawaita cin dabino don samun ƙarin ƙarfin ido. A takaice masu sauraro, wannan shine ɗan takaitaccen bayani dangane da fa'idojin da dabino ke da su dangane ainihin da lafiyar ɗan adam. Amma za su iya fin haka, amma daga wannan channel namu ɗan yi ƙoƙari mun kawo muku waɗannan fa'idoji guda 7 a takaici, da fatan za a jarraba. Kar ku manta kuna sauraron wannan shirye-shirye namu ne daga wannan channel namu mai suna komai da ruwanka MMY. Mun gode da irin ainihin sauraron kayayyakin da kuke da kuma duba su. Wassalam, ku huta lafiya.